ya gan shi babu tabarau. Kun san galibi in zai yi karatu da tabarau a idansa, to malam Jafar yana da bille a nan, da yawa ba su san yana da billan ba saboda tabaran ne yake danna billan. To a ranar sai ya gan shi babu tabarau, sai ya ga billansa a nan, sai ce a shi malam Jafar yana da bille. Na ce yana da bille, irin bille ne na al'ada, duk 'yan gidansu suna da shi. To wallahi Allah shaida ne, a ranar da daddare furfurarsa sai haske take. Na yi mamaki, jikinsa ya yi sanyi saboda na san dai daga tafiya yake, da kaɗan yake daga ƙafarsa. Sai na ce to la'alla gajiyar tafiya ce, amma furfurarsa sai haske take yi. Har muka je kofar gidansa wajen karfe 10 sai ya juyo ya ce min ka bari gobe ma haɗu da kai a sallar juma'a. Sai na bashi da shi da Alhaji Bello Daura, shikenan sai na tafi gida. To akwai Dr. Abdurrauf Kura, shi ma abokinmu ne, tare muka yi karatu da shi a Sudan, kuma shi ma muna aiki tare da shi a makarantar Malam Jafar. Sakamakon wannan makarar da aka yi a wajen lacca sai yasa ranar ban samu fitowa sallah asuba ba. Kuma Malam Jafar gidansa ba ɗaya bane, gidansa biyu ne, akwai gidansa a gadon kaya, akwai gidansa a dorai. To ranar ba a gadon kaya ya kwana ba, a dorai ya kwana. Gashi wanda za su kashe shi har sun lissafa lokacin da yake canja gidaje, yau yana gida kaza, gobe yana gida kaza. Da cikin hikimar Ubangiji, da asuba ban fita sallah asuba ba, na makara, sai Abdurrauf ya kira ni. Wayarsa ce ta tashe ni daga bacci, ina duba wayarsa sai nake cewa me yake faruwa? Sai ce an harbi Malam Jafar. Na ce a Malam Jafar jiya muna tare da shi har 10 na dare. To amma sai na ce bari in fito dai in gani. Sai na fito unguwa, akwai Gwani Abdurrahman mai jawo Dr. Sani Baki wanda ya rasu shi ma. To shi ma tare muke da shi a Usman bin Affan, duk muna aiki a ƙarƙashin Malam Jafar. To gidansu Abdurrahman gida ne na samari, makarantan Alƙur'ani da dai sauran ɗaliban ilimi suka kama haya. To sai na tafi gidan, ina zuwa sai na tarar gidan ba kowa kuma da safe. To wannan farkon abin da ya fara nuna min akwai damuwa. To sai na fito bakin titi, sai na ga mutane sai wucewa suke, ana ta tafiya dorai, ana ta tafiya dorai. To a wannan lokacin ni ma na tafi, ina zuwa kofar gidansa masallaci, sai na tarar ba za a iya shiga gidan ba, gida ya riga ya cika ya dankam. To akwai na'ibinsa na masallacin dorai, Malam Sani Alhamidi, shi ma yana nan har yanzu. Sai na kirawo shi a lokacin suna cikin gidan. Na kira shi a waya sai ya daga, sai na ce me yake faruwa, ya malam yake? Sai ya ce sai dai mu yi haƙuri. Wannan ita ce ranar da muka wayi gari da mummunan labarin abin da